arewa, kai co dan arewa, ga Ashir dan arewa, ga na Goma dan arewa, to dan waka dan arewa. Ina talakan arewa ka bude kunne ga bayanai na. Ni dai ban hada ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani yan arewa. Ababe guda uku nan da za su kasance fitina ne. Ni dai ban hada ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani yan arewa. Ababe guda uku nan da za su kasance fitina ne. Idan mun san farkon fari to ƙarshen ne ba mu sani ba. Shin yau ne za a kare ita ko gobe ne ba mu sani ba. Shin wai jibi ne ko gata ko cinta ba mu sani ba. Babbar matsala ce ba mu san ƙarshen ba ne ba. To mu yan arewacin yau kukan mu bai tsaya ba. A tunani zanga-zanga ce za ta kasance maslaha. Ni dai ban hada ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani yan arewa. Ababe guda uku da za su kasance fitina ne. Ni na san wani zai ce da ni to kai me kake nufi ne. Abubuwa uku nake hangowa don fitina ne. Farko kulle kasuwanni kusan shi din dai matsala ne. Sannan kulle asibitoci shi ma din fitina ne. Kun ga kulle bankuna al'umma shi din ma matsala ne. Ba abinci ba ruwan sha a ƙarshe duka akan talaka. Ni dai ban hada ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani yan arewa. Ababe guda uku da za su kasance fitina ne. Masu sun tara tarin abinci wanda zai dadewa na tsawon shekara ɗaya ko kuma biyu ba sa da yunwa. Talaka kuma ba abinci na yau ko gobe bai aje ba. Shin wannan abinci za ka baiwa iyali baka tuna ba? Bayan zanga-zangar baka san ranar karshen ba. An sa ka kana ta kumfa ta baki don Allah sa tunani. Ni dai ban hada ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani yan arewa. Ababe guda uku da za su kasance fitina ne. Ni na san ina cikin wayanda ke cewa a sannan ranar zaɓe a zaɓe su dan alkhairi ne a sannan. Kyautatawa dan uwanka alkhairi bai zama fitina ba. Domin haka yanzu ma dai kira in bai zama takura ba. Ku yi adalci akan mu ku sauƙaƙa wannan bai yi kyau ba. Ni yara ƙanana yau nake duba ba su san matsalar ba. Ni dai ban hada ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani yan arewa. Ababe guda uku da za su kasance fitina ne. Iyaye malamai dole ne akan ku yanzu in ce kun yi kiran mutane a can baya ganin sarace. To kuma mun ji zancen ku lokacin duka muka amince. To yanzu ku yo kiran su ku ƙara gaya musu matsala ce. Su yi sauri su gyara domin tasowar fitina ce. Idan kuka yi wakan za su gane cewa sun yi ba daidai ba. Ni dai ban hada ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani yan arewa. Ababe guda uku da za su kasance fitina ne. Ni dai ban hana ba kuma na ce babu kyau ba, amma kafin a fara a sanya tunani
fitina ne.